Usman Ɗan Fodiyo ya kawo mafi girman sauyi a ƙasar Hausa tun kafin zuwan Turawa? Kwarai kuma, nasa kwarai ya kawo can mafi girman sauyi. Kamar wani iri? Yawwa, kafin zuwan Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Ƙasar Hausa kowace zaman kanta take. Misali Kano zaman kanta take, Katsina zaman kanta take, Sokoto zaman, sannan ma ba Sokoton. Ba Gonduma. A lokacin irin su Zamfara zaman kansu suke yi, irin su Bauchi zaman kansu suke yi, ko ina garuruwan nan wanda kuma da yaƙe-yaƙe tsakaninsu. Domin kaɗa ko za a ga cewa Kano ta yi yaƙi da guri kaza, an yi yaƙi da guri kaza, har ma da magaranta ta zuwa ta cinye Kano. Ta zo kawo mata yaƙi. Ta kawo yaƙi ta cinye Kano, wanda duk ƙasashen Hausa. Amma zuwan Shehu Usman sai mai da ƙasashen suka zama United States. Wato sai ya dunkule su yi musu shugaba guda ɗaya a ɓangaren gabas nan, shi ne bawa ɗansa Muhammad Bello. Yawa ɓangaren yamma kuma sai bawa ɗan uwansa Abdullahi Ɗan Fodiyo. Shi kuma hikimar da isa yan uwansa a nan da yawa wanda ba sani ba ma suna suka akan abu. Hikima, duk wani mai mulki ya fi son amintaccensa a guri. To ya kai jihadin na ai ba duk garuruwan Fulani ya bawa. Wato akwai wata jiha da wadda ba Fulani. Ko haɗin tana ta tashi nan da nan za su magance ta.